Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Sulaiman mai ishiriniya. So kamar yadda kuka sani muna tare da babban bako mai suna Ridwan Ibrahim wanda kuka sani da Sayyid Ibrahim. Malam Ridwan za ka gabatar mana da kanka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa hizbihi wa kulli ahli hubbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda kuke gani masu sauraron mu cewa mun gayyato babban aboki ne a gurin mu sannan kuma dan uwa malami. So muna so zai mana bayani ko wani ƙarin haske game da rasuwar maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kuka gani a social media ko kuma in ce kuka ji, tunda dai babban malami ne sananne. So akwai abubuwan da za mu so mu ji daga bakin shi na abubuwan da mutane suke ta cece-kuce da kuma dai saƙon ta'aziyya musamman ga ɗaukacin al'ummar musulmi na faɗin duniya. So Malam Sayyid Ibrahim, wani ƙarin haske za ka yi mana ko kuma jawabi a kan rasuwar babban shehi Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu? To, alhamdulillah, da farko babban mai gabatarwa ka ce malami sai a ɗauka kamar da gaske ne. Malamin ne. To, amma dai wannan ɗan ƙaramin ɗalibi ne kuma kowa ya san haka. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya Alhamis muka tashi da wani abin alhini a wannan ƙasa tamu Najeriya ta rashin babban jagora kuma jigo a duniyar musulunci baki ɗaya, wato Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Mun tashi da jimamin cewa ya koma ga mahalicci. So zukata sun raunana, zukata kuma sun raurawa. Abu ne mai taɓa zuciya ƙwarai da gaske. Sai dai idan muka koma faɗar Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani da yake cewa allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma muka dinga yawan ambatawa har muka samu nutsuwa a cikin zukatanmu. To Malam Saidi Ridwan, Na'am. bayan ga ta'aziyya da ka miƙa wa shehin mu babban malamin mu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ga ɗaukakin al'ummar musulmi, so akwai wani abu da za ka rinƙa gani a social media, tunda dai social media kowa dai ya san cewa guri ne na faɗin mutane, na ra'ayoyin mutane. To akwai abubuwan da za ka ga sun ɗan saɓa ra'ayi, kamar yadda aka ɗan jinkirta rufe shi tunda ya rasu ne ranar Alhamis jiya kenan. So ba a rufe shi a wannan ranar ba, hasali aka ce sai ranar yau Juma'a kenan, wanda za ka ji wasu mutanen suna ta faɗin albarkacin bakinsu, maganganu dai wasu mai daɗi wasu mara daɗi. So ko za ka ɗan yi wa mutane wani ƙarin haske akan wannan jinkirin da aka yi? Na'am, shi wannan jinkirin da aka yi na binne Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi, wanda yanzu haka da muke magana Bauchi tana can ta cika ta batse, biliyoyin mutane ana gabatar da wannan sallah. Mutuwa ce wadda ta shafi duniya baki ɗaya. Kuma dalilin ma wannan jinkirin shine kamar yadda sanarwa ta fito daga bakin ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Sayyid Nazir Sheikh Ɗahiru Bauchi ya ba da sanarwar cewa dama shehi ya yi wasiya da daɗewa shekaru da yawa da suka gabata. Ya ba da wasiyar cewa idan Allah ya yi mai cikawa, to Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini ya jagoranci sallar jana'izarsa. Idan kuma baya gari, Sheikh Mahir Khalifa ya jagoranci sallar. To kuma sai aka wayi gari Sheikh Mahir Khalifa ya ma riga Sheikh Ɗahiru Bauchi rasuwa. To shi ne bayan shehi ya cika aka kira Sheikh Sharif Ibrahim Sale, shi ya ba da sanarwar cewa a jinkirta jana'izar zuwa yau Juma'a kenan, saboda a ba da damar mutanen da suke nesa da sassan duniya su ƙaraso, saboda in aka ce za a je wasu ba za su ƙaraso ba kuma za a yi, saboda mutuwa ce ta shafi duniyar musulunci baki ɗaya. Wannan shine dalilin jinkirtawa. Yadda mu sani a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta da cewa wanda ya
mutu da safe to kada ya maida sai a kabarinsa, wanda ya mutu da yamma kada ya waye gari sai a kabarinsa. To amma ko addinin musulunci akwai uzuri in ya zo yana kawar da wasu abubuwa da dama. Wannan shine dalilin jinkirin, kuma insha Allah yanzu haka da muke magana na fara kallo live kafin in shigo gidan wannan TV ana ta shirye-shiryen gudanar da sallah. Alhamdulillah nan ma masallacin Juma'a da an yi salatul ga'ib kamar yadda ya zo a cikin hadisi. An gabatar da sallah ruhin Maulana, Allah ya ƙara mishi rahama. So bayan wannan jawabi da kai ina fatan cewa waɗanda suke kan wancan tunanin insha Allahu duk da cewa saɓani ne na fahimta ba wai wani abu bane na kuskure, kuma kaga ala kulli halin dai akwai abubuwan da kai in ka sani wani ba wai sanin shi ba in ba bayani aka mishi ba. So ina fatan dai waɗanda suke akan wannan ɓangaren za su fahimce ka da kuma sanin cewa lallai ga inda ka dosa. Tunda dama wasu rashin sanin ne dalilin yasa har abun nan. So tabbas anan nake ce ma masu sauraron mu cewa wannan tagomashi da Ridwan ya zo mana da shi na fahimtar da waɗanda suka ɗan tafi akan wani bagire na daban, to wannan shine abin da yake cikin sahihin bayani. So baya ga wannan Sayyidi Ridwan wani ƙarin duk da ana cewa ta'aziyya wani irin ƙarin jawabi za ka yi mana game da shi Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi akan tarihinsa da kuma irin abubuwa muhimmai wanda ya gina a rayuwarsa, tunda dai cewa duk wanda ya san shi ya san dai ga ɓangaren da yake, kuma ya san dai ala kulli halin zai iya kawo wani ɗan ɓangarori na ilimi wanda ya gudanar a lokacin rayuwar shi. To alhamdulillah shi Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi alaƙarsa da ilimi ko dangantakarsa da ilimi ko da wasu kyawun ayyuka abu ne wanda a buɗe yake, duniya kowa ya sani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mata ibn Adama in qada amaluhu illa min salasin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya mutu to dukkanin ayyukansa sun yanke illa min salasin, sai dai ayyuka guda uku sune ba su yanke ba. Wata sallar shi, azumin shi, zakkai shi, aikin hajjin shi, kyautata ma makwabta, biyayya iyaye, dukkanin wani abu da ka sani yana mutuwa to a rihe fayil ɗin shi, abin da ya aikata shi ke a rubuce. Amma akwai abubuwa da guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ba su yanke ba, za su zama ana biyan shi da lada continuously. To shine Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatin jariyatu, akwai sadaka mai gudana, sai au ilimin yantafa bihi, ilimi wanda aka yi amfani da shi, wanda ake amfani da shi, au waladin salih yad'u lahu, ko ɗa na gari wanda zai rika masa adda. To yanzu idan muka ɗauki wannan abin kawai muka aza a faifai, wanne ne Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi bai rabauta da shi ba? Wanda ɗaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka rabauta da shi to zai zama cewa kana da wani kamasho, kana lahira kamar kana duniya ne, ana ta rubuta maka lada. So idan muka ɗauki ɓangaren sadakatin jariyatun Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi a Najeriya masallatan shi nawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan fitila ka sa a cikin masallaci to tana haskawa, ana rubuta maka lada har sai ranar da hasken ya dasa shi. Masallacin Shehu Ɗahiru Bauchi nawa a Najeriya, sannan gidajen shi nawa. Dama a sadakatin jariyatun ina akwai magana gina rijiya wadda aka amfani da ruwanta aka sha, da kuma bishiya wadda aka dasa mutane suka sha daga inuwarta ko suka ci ganyenta domin abinci, ko kuma suka tsinka suka yi magani. To iya adadin gidajen shi ma bishiyoyi nawa ne a ciki da wajen su wanda almajirai ke amfana da su. A wannan dan takaitaccen misali kenan game da sadakatin jariya na Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Idan ka dawo ɓangaren ilimin yantafa bihi, abu ne wanda a buɗe yake, wanda fannin aka san shi, kowa zai iya bada shaida. Shekarar shi nawa yana koyarwa, mu da iya shekarun mu da muka taso ba ma yi magana sanin shi yana karantawa ba, amma tun da muka taso da tsufan shi muka san shi. Ya daɗe, ya yi shekaru aru a cikin wannan hidima ta koyarwa da kuma amfanar da addinin musulunci. To kaga wannan ilimin yantafa bihi kenan. Sannan sanadiyarsa mutane ne suka haddace alƙur'ani, ka cire ma maganar ƴaƴansa, an ce yana da ƴaƴaye 100 da wani abu, to a ciki
a ƙaramin ƙiyasi sama da 100 sun haddace alƙur'ani. Idan ka ɗauki 100 ɗin nan ka cire na saman ka ɗauki 100 ɗin nan kawai, a cikin 100 ɗin nan kawai Allah kaɗai ya san mutane ne suka haddace alƙur'ani. To kaga wannan an aka dawo ɓangaren ilimin yantafa'ubi, sannan kuma ban sani ba dai ko a kudancin Najeriya, amma mu a nan arewaci kusan babu state ɗin da zaka je kaga ba foundation na Sheikh Dahir Usman Bauchi kuma hadda alƙur'ani ake, duk shine sila, shine ma'assas. To kaga ta nan ma kawai wannan misalin ya ishe ka misali, ya samu tagomashi ta wannan bangare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin yantafa'ubi, kaga ya rabauta da sadaqatin jariya, ya rabauta da ilimin yantafa'ubi, sannan kuma ana magana ƴaƴa ɗa na gari wanda zai maka addu'a, wanda mun gani tun kafin ya rasu ɗan shi ya maye gurbin shi, ko in ce ƴaƴan shi, saboda cikin ƴaƴan shi ina jin wani malami yana faɗa ya ce babu wani ɗa a ciki da za a ɗaga ma a ce maka wannan aikin ashe yake abin ga, ya bar ƴaƴa ba wai ɗa ɗaya ya bari ba, ƴaƴa turu wanda insha Allah ana tunanin nagari ne, za su dinga yi mishi addu'a kuma za su dinga aikin alkhairin da shi ma zai riƙa samun shi a cikin kabari. Kaga in ka ɗauki wannan abin ka ɗora a mizani kawai ya ishe ka misali, Maulana Sheikh Dahir Usman Bauchi sai dai a ce alhamdulillah. To a nan kuma ga wannan gabar zan yi amfani da ita in yi kira ga wasu mutane wanda mun zo ƙarshen zamani. Za ka ji har ya zama al'ada idan aka yi mutuwa hajjara ake yi, wani ya mutu nan ɓangaren sai nan ɓangaren su zo su dinga faɗin wasu maganganu. To na kira ga mutane da Allah mu guji wannan, yi nesa nesa da wannan, ba koyarwar musulunci bace, ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace ba. Dukkan wanda ya mutu akan turba ta la ilaha illallah to ana mai kyakkyawan zato Allah ya karɓa ayyukansa, domin shi ke karɓa. Idan wani abu yake yi a ɓoye Allah ya sani, kuma wani abu ya kasance da shi mabayani, Allah dai shi ne zai mai hukunci, ba wai abubuwan da muka faɗa ba ko kuma abubuwan da mu muke so a masa. Na fata Allah ya gafarta ma shehi, Allah ya ba mu albarkarsu. Amin ya Allah. Na'am. Da nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu akan Maulana Sheikh Dahir Usman Bauchi. Kamar dai yadda kuka ji cewa ya ɗan warware mana abubuwa, ko kuma in ce ya warware mana wasu matsaloli wanda ina tunanin akwai wanda suna da amma fahimtar su bata kai gurin ba, ko kuma suna fahimta abin ba ta daidai ba. So ya bayyana mana haƙiƙanin al'amuran, sannan kuma muna ƙara jaddada ta'aziyyar mu ga iyalan Sheikh Dahir Usman Bauchi da almajiransa da ma duk wanda yake duniya baki ɗaya, tunda ba iya nasu bane, na kowa da kowa ne. So a nan nake ce muku wassalamu alaikum daga Abubakar Suleiman mai shirina. To Allah ya sa da mu alkhairi malam. Na gode.